zawarci littafi na tara dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai dadin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahlinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar gobe alkiyama. Littafin zawarci littafi na bakwai, ai littafi na tara. Yayin da a littafi na takwas muka dakata daidai inda lokacin da ta dawo har umma ta shimfiɗa musu katifarsu, Raihana tana dawowa kwanciya ta yi, tana kwanciya umma ta ce, to me yasa kika ce man ya sake ki? Raihana ta ce, umma maman shi ne, ta ce sai ya sake ni. Tsaki umma ta yi sannan ta ce, amma ai da kin duba sai a baka abu ba za ka duba ba ka ga meye a ciki? Yanzu da bai zo ba sai ki aure da auren wani akan ki kenan? Ki daina haka, na faɗa miki. Idan an ce an sake ki, kawai ki duba ki gani abin da Allah ya rubuta baya gogewa. Raihan ta ce, to Allah ya bamu dacewa. Umma ta ce, amin. A gurin mu gadakata. Aha, to wannan kenan. Washe gari wurin karfe 2:58 umma tana ta shirin tafiya wurin dangin baban Raihana don faɗa musu komai. Ta ji sallama yayin baban Raihana yana cewa a kawo tabarma suna tare da baki. Umma ta ce, to bakin ba masu shigowa ba ne? Ya ce, a zaure za mu zauna. Umma ta ce, to. Ɗaki ta je ta ɗauko tabarma ta bashi, yana ansa ya fita da ita. A zaure bayan baba ya je ya shimfiɗa musu tabarma, aka zazzauna. Baba ya kalli Alhaji ya kalli Faruk sannan ya ce, to ina sauraronku Alhaji. Wato shi Faruk da safe gidan Alhaji ya je ya yi masa bayanin duk yadda suka yi da ummansa Raihana, sannan ya ce mishi su je wurin dangin baban Raihana saboda abun ya zo haka. To shi ne lokacin da suka je suka same sa da baki. Su kuma wasu sun je neman auren Raihana, sai ga su Faruk su ma sun zo da nasu zance. Don haka aka ranta ko aka yo gidan su Raihana don jin yadda abun ya kaya. Baba ya ce, to Alhaji ka ce Faruk bai saki Raihana ba. Faruk da yake zaune gefe guda ya dukar da kansa ƙasa. Alhaji ya ce, lallai bai sake ta ba, matsala ce daga gida. Kuma haka ya rubuta. Baba ya ce, to a kira Raihana. Bayan an kira Raihana, gaisuwa ta yi wa kowa da ke wurin, sannan baba ya ce, tsakaninki da Allah saki nawa Faruk ya miki? Raihana ta ɗago fuskarta ta kalli kowa na cikin zauren, sannan ta mayar da dubanta ga baba. Ta ce, a takardar da ya bani babu saki. Baba ya ce, me yasa kika ce ya sake ki? Ta ce, saboda na ji maman shi ta ce ai ya sake ni, kuma na ga yayi rubutu ya bani. Duk lokacin da ya rubuta ba na cikin yanayin in iya yin magana. Da na zo gida na ce an sake ni. Baba ya ce, a lokacin baki duba ba ne? Raihana ta yi rantsuwa bata duba ba. Alhaji ya ce, ta je ta kawo su gani. Mikewa Raihana ta yi ta je ta kawo, suna dubawa kowa ya gani, kuma aka tabbatar da rubutun Faruk ne. Don haka dai daidai aka yi. Ɗan cece ku ce daga baya. Alhaji ce, to a yi haƙuri a yi haƙuri. Duk wanda abun ya faru sai a yi haƙuri tare da addu'ar Allah ya kyauta ta gaba. Bayan an gama duka an nutsu, Faruk ya ce, to zai zo ya ɗauki matarsa Anjima. Baba ya ce, ka yi haƙuri a saka lokaci. Faruk ya ce, shi fa lalle yau zai ɗauke ta, lallai babu fashi. Alhaji ya ce, ka yi haƙuri su saka lokaci mana, ka gani? Faruk ya ce, tam. Baba ya ce, ka yi haƙuri. Inda Raihana take ya kalla, sannan ya ce, ke Raihana, yaushe za ki koma ne? Jin an kira sunan Raihana ya sa Faruk ya ɗago kansa da sauri yana kallonta. Ita ma shi take kallo, ƙanƙance idanuwansa ya yi, sannan ya buɗa su duka, yana jiran ya ji abin da za ta ce. Raihana ta ce, sai bayan sati biyu. Baba ya ce, to Allah ya sa rayuwarmu ta kai wannan lokaci. Faruk ɗaure fuska ya yi har aka tashi bai sake magana ba. Da ya tashi tafiya haka yi wa su babu bulalar kuɗi, ya tafi ya bar su da jinya. Bayan su Faruk sun tafi ne, su babu suka shigo, suka nuna wa umma. Umma ta ce, sun gode wallahi. Haka suka ba umma wani abu daga cikin kuɗin, amma fur umma bata karɓa ba. Sun yi juyin duniya amma ta ƙi ta ansa. Haka suka ta haƙura suka tashi suka tafi. Raihana kuwa waya ta bugawa Farida ta kora mata duk bayanin abin da ya faru. Farida ta ce, yayi daidai, ya kamata kin tsa hajiyata, a gera ki koma wata sabuwa, a ɗilka mana ke, gobe insha Allah zan zo. Raihana ta ce, to Allah ya kai mu lafiya sai kin zo. Faruk ya ji baƙin ciki da Raihana bata yadda ta biyo shi ba. Duk ki gama za ki zo ki same ni da hukuma kike magana. Wato ƙarshen sunansa kenan, Faruk Ahmad Hukuma, shi ne yake cewa za ta san da hukuma take magana. Dan hantsi Farida ta zo gidan su Raihana. Bayan sun gaisa da umma suka shige ɗaki da Raihana, sai dai su kulla wancan a kwance wancan. Don haka Farida ta ce, wai
mai dilka za ta zo yau ta fara mata kuma ta sallame ta. Kuma ta sallame ta wasu kayan mata da ta siyo mata ta fiddo ta bata ta ce a ci gaba da gashi Hajiya ta komin kyau dinki sai kin ƙara da wanka in ba haka ba to akwai matsala a wannan zamani namu da muke ciki. Haka dai ta ci gaba da bata shawarwari suna ɗaki har mai gyaran jikin ta zo ta fara. Sai da Farid ta ga an fara sannan ta yi masa sallama ta tafi gida. Ita kuma mai gyaran jiki za ta zauna nan ta ci gaba da aikinta kenan. Tun da Farid ya tafi har yanzu bai sake dawowa ba. Gidan su Raihana yana can shi ma yana uzurinsa. Kuncita shi babu wuya a wurin Allah. Raihana dai an sha gyara an gyaru sosai. Kuma yau ne ranar da Farid zai zo ya tafi da ita. Dan ya ce baya buƙatar kowa ya raka ta kuma shine zai zo da kansa ya dauki matar sasa da Farida da Zulaihad ne kadai a gidan su Rayhana tunda ba wata gayyar arziki tai ba kun san dai halin mu mata sai dora Rayhana aka yi ana ba ta shawarwari mai billewa wanda za ta mallaki mijin nata suna nan har aka kira sallar isha'i sai da Raihana ta ci gayunta cikin shiga ta alfarma da burgewa sai da suka tabbatar ta gama kintsa sannan suka ce ma Raihana za su tafi bare ta ce ma Zulaiha su je ta ajiye ta a gida haka suka tattara suka tafi gida ya rage daga umma sai Raihana Faruk bai zo ba sai wurin karfe 9 da rabi kamar yadda yayi alkawari don haka bayan yayi parking ne ya samu yaro ya tura shi cewa zai shigo tunda baya da number Raihana bata bata lokaci ba yaron ya dawo ya ce an ce tana zuwa bayan yaron ya tafi Farid ya shiga cikin zaurin gidan su Raihana bayan ta fito ne suka gaisa ya ce su je ciki juyawa ta suka shiga tana gama zuzuzi yana bin bayan ta bayan sun shiga ne suka gaisa da umma sun dan yi fira sosai sannan Farid ya ce ma Raihana ta tashi su tafi yana maganar kamar jira take ta fushi da kuka wi umma ta ce me haka Farid dai bai magana ba umma ta ce baki ji abin da na ce ba Raihana ta ce ita fa yau ta ce ba yau fa ta ce ba sai gobe ko inda take bai kalla ba umma ma bata sake magana ba tashi tai ta bar ɗakin tana fita faru ya mike inda Raihana take tsaye tana dirka kafafunta kamar yarinya karama duk da ya matsa kusa da ita bai hana ta wannan tsallen ba tana kuka binta yayi da kallo yadda take tsalle-tsalle da idanuwanta kawai yake binta da kallo sai da ya gaji da haukan nata sannan ya sa hannun shi ya dade mata baki alamar ya kulle sannan ya ce me ta ce ba zan je ba yau Faruk ya ce ƙarya kike sai kin je cikin shesshekar kuka ta ce don Allah ka bar ni sai gobe ya ce a'a za ta sake magana ne ya sa ya ce ba na san kina man gaddama kin ji ko ki zo mu je Raihana ba ta sake magana ba Faruk ya fito ya tsaya a tsakar gida yana jiran fitowarta ta daɗe sosai shi kuma ya ce ran shi duk ki gama ki zo ki same ni ta daɗe sannan ta fito kallon ta yi sannan ya yi murmushi ya ce ki je ki yi ma umma sai da safe zaro idanuwa ta yi sannan ta riƙe bakinta cikin magana ƙasa-ƙasa ta ce rufa min asiri don Allah ya ce sannan ya ce ma umma za mu tafi sai Allah ya kai mu ita ma bata fito ba daga ɗaki ta ce Allah ya sa rayuwarmu ta kai Faru ya ja hannu ƴar matarsa suka fita daga gidan suna fita ya buɗe mota ta shiga ya rufe sannan ya shiga ya zo shi ma ya tada motar tunda suka tafi babu wanda ya magana sai dai shi lokaci-lokaci yana kallon ta yi dariya ita ko cusa kanta tai a cikin hijabi sai kuka take kamar wanda uwarta ta mutu har suka zo gida Raihana bata daina kuka ba bayan yayi parking ya zagaya ya bude kofa ya fito da ita bayan motar ya bude ya tattaro wasu takardu sannan ya rufe yayi gaba ita kuma tana nan tsaye bata bi bayan shi ba shi kuma tunanin shi ta taho don haka yana zuwa ciki a falo ya ajiye takardun ya shiga cikin ɗakin shi ya shiga yin wanka ita kuma tana can tsaye sai kuka take tana kiran ririta ta gaji da tsayuwa ta tsuguna a wurin ta ci gaba da aikin kukanta Faruk bai ma san tana yi ba tunda bai san maza bata taho ba sai da ya gama wanka ya shirya ya fito ɗakin tainufa ya gabata nan ya duba talar bai ganta ba da sauri ya fito waje yana dubawa sai ya zo ya ganta a bakin gidi ya hango tarakube kamar wata munafika saurin fushi ran shi ya ɓaci gaba ɗaya da sauri ya isa wurin yana zuwa ya fisgote ya ce wannan wani irin iskanci ne in ban da wulaƙanci a nan za ki zo ki tsaya kina ma wani irin kukan munafurci sai kin zubar min da mutunci a wurin yarana idan sakarci kukan banza za ki bari ki shiga ɗaki daga ciki sai ki kama yi mana don kin ga ana lallaɓa ki zaki raina ma mutane hankali
to ki bari in tafi kada ki sake biyo ni, ki tsaya a nan ɗin ki ga abin da zai faru idan na sake dawowa. Yana faɗin haka ya gaba. Muguwa wuya makarantar kare haka ta bi bayan su zugui zugui, shi duk ta ma ba shi haushi don abun fushi Faruk ba rainawa yake yi ba. Don haka yana shiga falo ya dauki duk abin da zai bukata ya shiga ɗakin shi. Ita ma tana shiga ɗakin ta nufa. Yana shiga ɗakin sa tsaki yayi, sannan ya ci gaba da abin da ya dame shi. Ita kuma sai ihu take tana karawa, iskanci ya ishi Faruk din, haka ya fito ya nufi ɗakin ta. Har yanzu Rehana tsaye take tana kuka, Faruk yana shigowa ɗakin cikin hayaniya ya ce, idan baki man shiru ba zan ɗauko bindiga in fasa miki kai, na faɗa miki. Lokaci guda ta ɗauke numfashinta kamar ba ita ce take kuka ba, ya ce zai ki kwanta. Simi-simi aka wuce aka ba haye kan gado har ta kwanta, ya ce to tashi ta cire hijabinta. Jikinta yana kyarma ta tashi ta cire, ta koma ta kwanta. Sai ajiyar zuciya take tana kwanciya ya ce lullube bargo, ta ja ta lullube. Shi kuma ya kashe fitilar ɗakin ya ja mata kofar ya tafi ɗakin shi. Tun da Rehana ta ji batun harbewa ba ta sake motsin kirki ba. Tsaki ta yi sannan ta ce mutum sai masifa, sai faɗa, sai zuciya. Yana yi ya canza amma zafin nan yana nan. Haka ta yi ta juye-juyenta tana tuna umarta da ƴar katifar tasu da suke ɗan kwanciya a tare. Hawaye ne suka ci gaba da zubowa daga idanta da kuka mara sauti. Haka ta yi ta shesheƙar kuka har bacci ɓarawo ya sace ta. Faruk kuma a ɗaki ya ma kasa yin komai, don haka ya tattaro komai ya ajiye shi ma hayewa garin shi yayi kwanciyar shi. Amma fa ba bacci yake ba, yayi lamo wanda tafi ciwo shiru. Haka dai ya ta juye amma bacci ya ƙi mazo mishi. Tsaki yayi sannan ya sauko daga saman gadon. Wata zuciya ta ce tafi wurin Rehana, wata kuma ta ce don Allah batta tun da hauka take ji. Tsaki yayi a daidai lokacin da ya shige tare alwalayo ya ci gaba da sallah. Ita kuma giyar baccin ta kawai take cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Kina bacci amma mijinki yana cikin damuwa, sai fa kun kula mata, ku fita hakkin mazajenku. Gaskiya kenan, in ba haka ba ni dai babu ruwana. Lokacin da wata ta miki awon gaba da shi bana nan, Sadiq namiji ina nan a inda nake, wannan kenan. Sai da ya dawo daga masallaci sannan ya shiga ɗakin Rehana. Zaune take saman abin sallah, ta jingina jikinta da gado, kanta kuma saman gado, ta ɗora shi. Faruk yana shigowa gefen gado ya zauna. Sai da Rehana ta gama idar da addu'a sannan ta ce mishi ina kwana. Bai amsa ba, hannun shi ya miƙa mata alamar gaisuwa. Cikin hannun shi ta saka nata, sai dai ya haɗe hannun nashi ya rufe, sannan ya ce kin tashi lafiya. Kai tsaye ta ɗaga masa kai alamar eh. Hannunta ya sake sannan ta tashi daga inda take, ita ma gadon ta hau kusa da shi ta zauna. Sannan ta ɗora kanta saman kafaɗar shi ta ce kai haƙuri, jiya na ɓata maka rai. Faruk ya ce ba komai. Kanta ta ɗago ta kalle shi, murmushi ya yi mata, ita ma murmushi ta yi. Na faɗi magana a can ban ba da amsa ba, to bara mu koma. Ko da ranar ki ce ta farko, tunda ba ranar ne aka kawo ki a farko a matsayin amarya ba, dawo da ki aka yi, kamata yayi ki nuna alamar kina jin tsoro kasancewar ki ɗakin ki ke kaɗai. Duk yadda za a yi idan shi ne zai kwana ɗakin ki, ko ke ce za ki kwana ɗakin shi, tunda ana iya yin canji. Ya kasance in kina ɗakin ki ga ƙarfe 12 bai yi ba, ki bi shi ɗakin shi. Ina fatan kun gane abin da nake nufi. Take care of that. Zame jikinta ta yi daga nashi ta hau saman gado sosai, sannan ta kwanta. Jan bargo ta yi da niyyar lullubewa, Faruk ya rike shi ta ja ta ji bai zo ba. Juyawa ta yi don ganin abin da ya rike bargon. Faruk ta ga ya rike bargon, bude idanuwanta ta yi sosai, sannan ta mayar da su a hankali, ta lumshe su. Yanayin yadda ta yi abun ya sa Faruk ya ji kasala ta saukar mishi. Ita kuma cikin shigantakanta ta ce ya dai, tana ɗaga girar ɗaya, sannan ta tsuke bakinta tare da girgiza kanta kaɗan, ta yi wasa da idanta. Cikin wani irin sauti ya yi magana cewa ni ma bacci zan yi. Murmushi Rehana ta yi, sannan ta ce to saki burgun mana. Saki ya yi ta lullube amma ba ta rasa fuskarta ba. Shi take kallo jin bai sake magana ba, ya sa ta ce zo ka kwanta. Tana nuna kusa da ita da hannunta. Kafafuwansa ya ɗago ya haye saman gadon, ya ɗago burgun zai shiga, ita ma ta rike shi gam. Ya ce saki in shiga mana. Rehana ta ce gaskiya ba ka kwanciya kusa da ni da wannan kayan.
sai jimin cewa ai dariya faru ya yi, sannan ya kalli kayan jikin shi ya ce me su kai. Murmushi Rehana ta yi, sannan ta ce ba bacci kake ji ba. Tana faɗin haka ta lullube duka jikinta har da kanta, ta rufe idanuwanta. Ganin ta lullube da gaske ya sa faru ya sake kallon jikin shi, bakin shi ya taɓe a ran shi, ya ce lallai yarinya nan to me take nufi da kayan jikina za su ji mata ciwo ne? Ni ko na ce kai ma ko matar ka ta zuwa haka, ai ka ce ta sassauta kayan nata ko ba haka bane? Eh, masu saurare, saukowa dai kawai dai a kakkauce dai kawai dai. Tashi ya yi zai fita daga ɗakin, jin alamar yana tafiyarsa, ya sa Rehana buɗe fuskarta, shi kuma har ya kusa fita daga ɗakin. Ta ce ranka ya daɗe, ai sai ka ce can za mu koma, amma ba ka tafi babu bayani ba. Bara'in ta so ta fa gane zuciya ya, amma sai ta basar don ta lura abin fushi baya mishi kaɗan. To wai namiji da saurin zuciya haka, anya yana da daɗin zama. To a dai duba, saboda haka shawarin da zan baku anan, idan kika samu namijinki da mijinki da saurin zuciya, to sai ki yi haƙuri, ki danne naki zuciyar, ina nufin fa ba wai ki daina masa kisar ba, ki san hanyar da zaki ullo masa yadda ba zai ma gane ba. In kika gano bakin zarin shi kenan, sai ki ga an zanna lafiya tare da miji komin zuciyarsa. Faruk bai ji magana ba, ya ci gaba da tafiya, ita ma da sauri ta tashi ta bi shi. Lokacin da ta fita har ya shiga ɗakin shi ya kulle, Rehana tana zuwa ta taɓa ƙofa, ta ji gam an kulle, ta ce ikon Allah, sannan ran sarkin fushi, kai haka za mu yi ta rayuwar aure dukkan dungun dungun, babu wani wasa, babu raha, babu magana mai daɗi, sai an yi magana sai fushi. Idan mutum ya yi magana ka ce za ka fasa mishi kai da bindiga, kai soja ko? Tsaki ce ta wuce saman kujera Tracy ta kwanta, bargun da ta taho da shi ta lullube, tana kwanciya ba ta daɗe ba bacci ya ɗauke ta. Shi kuma yana shiga ɗakin shi, sai da ya tsake shi, duk auren da yake bai taɓa auren mai ƙananan shekaru kamar Rehana ba. Sai tsatsauran ra'ayi, lallai ta ma raina mishi wayo, amma bari don ta ga yana mata dariya take neman wuce wuri, bari ta ma kanta. Zaman ɗakin ya ishe shi tun da ya kasa bacci, fitowa ya daga ɗakin shi da fita zai ganin Rehana kwance, kuma ya sa ya fasa fitar. Inda take kwance ya je ya yaye burgun da ƙarfi, ya ce tashi, tun da ban yi ba kema wallahi ba zaki ba. Kallon shi Rehana ta yi, sannan ta mayar da kanta ta kwanta, ya ce ki fa tashi na faɗa miki. Rehana ta ce zero. Faruk ya ce zero ɗin me? Rehana ta ce ka faɗi mana, me ya faɗar da ni? Ta ce yanzu misali ni ce mijin, kai ne matar, haka ake tashin miji daga bacci? Faruk ya ce to ni ne mijin, ke ce matar, haka ake faɗa ma miji magana? Rehana ta ce ba ni amsar tambaya na kamun ni na baka. Ya ce ba zan bayar ba, ki tashi ki dafa min ti. Miƙewa Rehana ta yi, sannan ta ce kai kuma ɗauko min bargota. Faruk ya ce wai ke wasa nake da ke ne? Juyowa ta yi kallon shi ta yi, sannan ta yi murmushi ta ce ni fa komai na saba ina yi ana taya ni, haka nake, don haka ɗauko mu je, idan ba haka ba zan ga wanda zai share maka ɗakin anjima. Tsaki ya yi, sannan ya ajiye bargon saman kujera ya nufi kicin. Dariya ta yi, sannan ta dawo ta ɗauki bargon ta tafi ɗaki. Bayan ta ajiye bargon ta shiga toilet, brush ta yi, ta wanke fuskarta, ta fito, shi kuma yana kicin sai ɓatar yake, tana gama ita ma kicin ɗin ta nufa. Bayan ta je ta yi sallama ta shiga, ko inda take Faruk bai kalla ba, sai zuciya yake ganin ya ɓatar shi, sai ya sa jikin Rehana ya yi sanyi. Ta yanke shawarar kawai ta fita daga kicin ɗin, amma wata zuciya ta ce karki fita, yi mishi magana. Rehana ta ce ranka ya daɗe, ka zuba citta da kanunfari ne? Cikin hayaniya ya yi mata magana cewa bai sani ba. Ganin yadda ya yi magana zai sa ta ja baya da sauri, inda ya fara firan dankali, ta je ta ɗauki wukar ta ci gaba da yi tsayawa. Tsawa ya daka mata, ya ce ta ajiye ta tashi ta bashi wuri. Kallon shi Rehana ta yi, za ta yi magana, ya ce rufa ma mutane baki, kin san zan yi kalacin, sai da nayi fushi nake yi da kaina, za ki wani zo kina ma mutane kilibibi? Rehana ta ce ka yi haƙuri. Cikin hayaniya Faruk ya ce naƙi ba zan yi haƙurin ba, kuma fitiki ba ni guri, na faɗa miki. Rehan ta ce ni? Faruk ya ce au, dama akwai wata bayan kece? Na ce ki fita. Ki fita, na ce. Fita ta yi ta bar kicin ɗin, shi kuma ya ci gaba da mita. An ce miki idan baki man ba zan iya da kaina ba ne? Rehana kuma tana fitowa wuri, ta samu ta zauna a falo, tana tunanin wannan zuciya ta Faruk. Sai da ya gama abin da yake fito ɗau. Ɗauko komai ya yi da kanshi, ya zo ya ajiye kallon inda Rehana take zaune, ya yi tana ganin haka. Ita kuma ta wani basa ta ɗauke kanta gefe ɗaya, ta ci gaba da kallon wani wurin daban.
idan kin ga dama sai ki zo mu ci. Rayhan ta ce idan kuma na ga hagu fa. Ya ce sai ki zauna, ta ce to hagun na gani, ka ci dankalin ka, dama ai baka so in ci ba. Shi yasa kake man iho saman kai, banza yayi bai magana ba. Ya ci gaba da break din shi, duka dankalin da ya dafa ya cinye shi, tas kallon shi Rayhana ta yi tare da zaro ido, shi kuma kallon ta yi, sannan ya ce malama lafiya. Rayhana ta ce wato yanzu kowa zai duka girki da kanshi a gidan nan ko? Bai yi magana ba. Ya tashi ya nufi ɗakin shi, wanka ya yi fito cikin shirin mai kyau. Da sauri Rayhana ta tashi ta je ta rike jakar laptop ɗin shi ta ansa, ta rike ta ce ina za ka je? Ya ce zan je wani wuri. Maraicewa Rayhana ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce yanzu haka za ka tafi? Don Allah ban ci komai ba a gidan nan. Faruk ya ce bakin ce kin goshi ba? Ai da nawa da naki, na ce idan na dawo an jima zan kosar da ke. Ya yi gaba Rayhana ta bi bayan shi don yi mishi rakiya irin na mai gida da matar gida. Haka suka fito har bakin gid, babu kowa, kuma da alama shi ne zai fita da kanshi. Zagayawa Rayhana ta yi ta buɗe mishi mota da ya shiga, miƙa mishi jakar ta yi ta ansa. Ya ansa, shigar da jikinta ta yi cikin motar, sannan ta haɗa fuskar ta da tashi daidai bakinsa, ita ma ta matsa da nata ta yi mishi kiss. Mwa wani iri Faruk ya ji a jikin shi yar, sannan ya kalli Rayhana, murmushi ta yi masa, sannan ta riko da jikinta daga cikin motar tare da mishi addar da wa lafiya, har sai da ya fita tana daga mishi hannu alamar Allah ya sauke shi lafiya. Tana dawowa ta fara gyaran gida, ta bi ko ina, ta share, ta goge face, ta ɓalɓale gidanta da turaren wuta, kitchen ta shiga, ta ɗoro girkin abincin rana. Sai da ta gama tsaf, sannan ta gyara kitchen ɗin, ta goge ko ina, shi ma turaren wuta ta kunna mishi, sannan ta wuce ɗakinta don yin wanka. Faruk kuwa tun da ya tafi tuki yake, amma hankalinsa yana wurin Rayhana, tunanin lokacin da ta yi masa kiss kawai yake, sai dai ya yi murmushi ya shafa wurin. Mamakinta yake shi dai tun da yake aure bai taɓa katari mai irin halin Rayhana ba. A bayyane ce kina da kula, har ya isa inda zai je tunanin abin da Rayhana ta yi masa yake. Lokacin da ya je, bayan sun gama abin da suke, kowa ya tashi daga shi, sai Sadiq suka rage. Fira suke, amma Sadiq ya lura lokaci-lokaci Faruk yana murmushi. Sadiq ya ce mishi lafiya wai? Miƙewa Faruk ya yi, ya tattara abin da zai ɗauka ya yi ma Sadiq, sai an jima. Rakiya ya yi ma Faruk har cikin mota, shi kuma ya shiga motar sai ya nufo gida cikin farin ciki. Rayhana tana ta yi kwalliya ta yi kyau, an zuge cikin shiga mai ɗaukar hankali, ta bi jikin nan nata ta ɓalɓale da turare, sai tashin ƙamshi take tamkar wata wanda mai duguri ya ɓare a kanta. Tana fitowa abinci ta je ta zuba ta ji ta yi bom, sannan ta koma ta wanke bakinta, ta ƙara gyara fuskarta sosai. Ta fito falo, ba ta daɗe da zama ba, ta ji dawowar Faruk. Ba ta fita ba don tana tunanin ko ba shi dai ba ne. Tana nan zaune har ya shigo falon, yana shigowa da sauri, ta tashi a sukune, ta je ta rungume shi, tana mashi sannu da zuwa. Riƙe hannun shi ya yi, yana amsan saƙonta cikin kulawa. Ɗakin shi ya nufa, ita ma bin shi ta yi. Tana cewa ni na yi girki har da kai, kuma ya yi daɗi. Ya ce to, ta ce kai kuma sai ka yi na dare, ai na yi ƙoƙari ko? Faruk ya ce gaskiya, amma sai na ci abinci na ji. In ban ci ba, ba zan tabbatar ba. Rayhan ta ce ya yi daɗi, zama ta yi saman gado, ta ci gaba da cewa amma ba za ka sake fita ba. Ni dai idan ba ka nan ji nake duk babu daɗi. Faruk ya ce babu inda zan je, wanka zan yi ci abinci. Rayhan ta ce to zan jira a nan, ka gama. Ya ce na ma ɗauka, za ki man wankan ne. Ido Rayhan ta zaro tare da daɗe bakinta, kallonta ya yi, sannan ya ce to ba ɗazukin ce ba za ki bacci da ni ba, wai sai na cire kayana ba. Rayhana ta rufe idanta, murmushi ya yi, sannan ya cire kayan shi ya shiga toilet. Yana shiga Rayhana ta tashi ta bar ɗakin, tana fita ɗakin da ta nufa, ta ce kai ji shi ko kunya ma baya ji, in mishi wanka. Dariya ta yi, sannan ta ɗauko wayarta ta fari, ta kira Farida, Aminiya ƙawa kuma ta gari. To bayan Farida ta ɗauka, Rayhana ta fara rarrafa mata, tana dariya. Farida ta ce haba Hajiyata, ki wanka tare da mijinki ne? Idan kin yi mishi lada za ki samu. Annabi yana wanka tare da iyalansa, kuma a cikin bokitin ruwa ɗaya. Duk abin da za ki yi, ki ƙara shakuwa da mijinki yarinya, ki daddage, kin ga zai so ki sosai, ki yi biyayya, kuma Allah zai ba ki lada ya saka ki a aljanna da rahamarsa. Rayhana ta ce to gashi nan ya fito, za mu yi magana. Farida ta ce to, ajiye wayar ta yi, sannan ta tashi ta nufi falo. To
a nan kar ku ce wai komai ya faru fa, za a kira kawa ko za a kira wata ‘yar uwa a sanar da ita. Wato sirrin da yake nan a nan, ita ɗin aminiyarta ce, kuma shaƙiƙiyarta, kuma mai son ci gabanta, kuma masaniyar sirrinta, wanda ta yi kuka da ita, wato abokin kuka dai Hausa sun ce shi ake gaya ma mutuwa. Saboda haka wannan kamar ta kasance malama ce a gare ta a yanayin zaman aure, shi yasa take neman shawarwarinta idan ta yi wani abu. Ina fatan kun gane. To ba wai haka kawai ake zube magana a ce tunda na san sauransu, kin gane ai. To wannan kenan. Aji waya ta yi sannan ta tashi ta nufi falo, shi kuma yana kwance saman kujera two seater, wurin shi ta nufa a gefe ta dan dosa na duwawunta ta zauna, sannan ta ɗora kanta saman ruwan cikin shi. Shi kuma ya ce, ba ki kawo min abinci, yunwa nake ji. Rayan ta ce, wayyo na manta, ni kuwa har yanzu ban ci komai ba. Farid ya ce, to da gaske? Rayan ta ce, eh, amma azumi zan yi ma. Farid ya ce, lalle ai sai ki ba da himma. Ba ta sake magana ba ta wuce cikin tafiyar jan hankali, shi kuma ya bi ta da kallo har ta fito daga kicin ɗin. Farid bai daina kallon hanyar ba. To wannan kenan. Aji waya ta yi sannan ta tashi ta nufo falo, shi kuma yana kwance saman kujera two seater, wurin shi ta nufa a gefe ta ɗan ɗosa na ƙugun da ta zauna, sannan ta ɗora kanta saman ruwan cikin shi. Shi kuma ya ce, ba ji kamun abinci ba, yunwa nake ji. Rayan ta ce, wayyo na manta, ni ko har yanzu bacci, ban ci komai ba. Farid ya ce, da gaske? Rayan ta ce, eh, amma azumi zan yi ma. Farid ya ce, lalle ai sai ki ba da himma. Ba ta sake magana ba ta wuce cikin tafiyar jan hankali, shi kuma ya bi ta da kallo har ta fita daga kicin ɗin. Farid bai daina kallon hanyar ba, haka ta fito da abinci. Ana wani yauƙi tafiyar rainin hankali mai caza ƙwalwar kai, ƙwaƙwalwar mai kallo. Bayan ta zo ta ajiye abinci ne, ta zuba mishi sauƙowa ya yi ƙasa ya zauna. Cokali ta ɗauko abinci ta fara ɗiba, za ta ba shi a baki, ce, ni dai ba ni in ci, don Allah kar ki ɓata min jiki. Marerecewa ta yi kamar mai shirin yin kuka, ta riƙo cokalin sosai, ta ce ita za ta ba shi gaskiya. Kallo ya bi ta da shi bai yi magana ba. Ta ci gaba da ɗibar abinci tana ba shi, taɓe baki ya yi. Ita kuma ta ci gaba da ɗibar abincin tana ba shi, ba don ran shi ya so ba. Haka ya haƙura ya ci gaba da cin abincin a dole. Sai da ya shafe abincin tsaf, sannan Raihana ta zuba wani, sannan fa ta miƙa mishi. Ya ce, me zai yi da shi? Ta ce, to ba ni nema. Farid ya ce, kai ban iyawa gaskiya. Rayan ta ce, ni ma na iya, kai ma ka iya, dole ka iya. Ya ce, ke idan kina ci da kanki, ki ci na gaya miki, don haka ba ni baki. Aje abinci ta yi, ta ce, tun da baka ba ni shi kenan. Ya ce, kin huta to. Aje abincin ta yi, ta miƙe ta nufi ɗaki. Farid ya ce, Raihana zo. Yi ta yi kamar ba ta ji ba. Ya ce, da ke fa nake? Da gudu ta shiga ɗaki, tana zuwa saman gado ta faɗa. Farid abinci ya ɗauka ya bi ta da shi, yana zuwa saman miro ya aje, sannan ya ja saman gadon ya ɗaugo ta. Kallon ta yi, sannan ya ce, me yasa kike kuka? Rayan ta ce, ba komai, kawai ba zan ci ba. Ya ce, yi haƙuri ki ci don Allah. Ta ce, ai na ce ba zan ci ba. Farid ya ce, kin ji ko yadda abincin ya yi daɗi? Murmushi Raihana ta yi, sannan ta ce, da gaske don Allah? Ya ce, da gaske nake mana. Zo mu je falo abincin. Ya je ya ɗauko, sannan ya zo ya kama hannunta, suka dawo falo. Zan ma yi, sannan ya zaunar da ita ya fara ba ta abincin. Ta ci ita ma sosai, don haka kaɗan ta ci, ba yadda ya kai nashi ba. Bayan ta gama ci ne, ya ce ta je ta shirya, za su je anguwa. Ta ce, to ɗakin ta nufa don shiri, shi ma nashi ɗakin ya tafi don ya shirya. Bayan Raihana ta gama shirin ta tsafta fito, ɗakin Farid ta shiga, waya ta tadda, yana ganin ta ya miƙe, yana cewa mu je. Sannan ya ci gaba da wayar shi, bari za mu yi magana da safe. Ya kashe wayar. Hannun Raihana ya riƙe, ba ta yi magana ba. Suka ci gaba da tafiya har suka zo wurin mota. Suna zuwa suka shige, Farid ya ja, suka bar gidan. Tafiya suka yi mai nisa sosai har suka isa wata unguwa wanda ban san sunanta ba. Shiru unguwar take, baka ganin kowa? Ko motsin komai, sai kukan karnuka kawai kake ji. A bakin wani gida ya danne hon bibit bit. Buɗe gate ɗin aka yi, sannan Farid ya sulala da motar daga cikin gidan. Zaro idanuwa Raihana ta yi, tana bin gidan da kallo. Haka suka ci gaba da kutsawa gate na biyu. Shi ma wani soja ne ya buɗe tare da girmamawa, wato sarawa. Raihana sai da ta kalli Farid, ta kalli gidan. Kana ganin haka, ka san alamar tambaya ne. Ba ta gama tunanin ba, ya sake hon gate na uku. To fa Raihana gabanta ya fara faɗuwa. Ta ce, me shi, wai wannan ina ne? Gen na hudu suka shiga, Raihana kuka ta fara, wayyo Allah, don Allah ina za mu je? Ko kallon ta bai ba,
suka tafi gidan biyar. Kai da gaske Rehana kuka take kallon Faruk tayi, sannan ta ce mishi dan Allah ina ne nan. Bai yi magana ba. Haka Faruk ya ci gaba da sulalawa har suka iso wani round. An kawata wurin da wasu irin filo masu burgewa, wani ruwan ruwa ne ta kalla yana yin tsalle yana yin sama, sai kuma ya kwararo ƙasa. Flowers kuwa ga su nan jere abun burgewa da sha'awa. Ga wasu irin karnuka masu birkitarwa ga birai a gefe. Fakin ya yi, sannan ya ce ma Rehanan mu je. Rehan ta ce waye zai fita kare ya cinye shi. Bari ya ce dama kare yana cin mutum ne. Rehan ta ce ni dai ba zan fita ba. Ya ce ashe kuwa yau a mota za ki kwana. Rehan ta ce ni dai ina nan, ka je ka gama abun da kake ka dawo. Bari ya ce to ainihin gidanmu ne. Rehan ta ce ni dai dan Allah bana san haka. Ya ce wallahi mun zo mun dawo gida. Fita mu je ki gani. Bacci ni nake ji wallahi. Kin ga gobe idan Allah ya kai mu zan yi tafiya. Kuka Rehana ta fara kuma ina za ka je? Ya ce wurin aiki zan koma. Mu je idan mun shiga ciki sai ki ta kukan, tunda kuka bai miki wahala. Sannan ya zagaya ya fito da Rehana tana fita, wani soja ya shiga motar ya je parking din motar, wurin da aka tanada don ajiye motoci. Hannunta ya kama suka ci gaba da tafiya. Duk inda suka wuce girmamawa ake ba oga. Ga matar oga, ita dai bata ma san ko ina ne ba. Faruk ya kawo ta, sai kallon Faruk take, amma shi bai ma san tana yi ba. Duk inda aka wuce Rehana sai ta sake waya tana kallon baya. Haka tayi har suka iso ciki. Har yanzu Faruk yana rike da hannunta, suna shiga saman gado ya zaunar da ita. Sannan ya fito yana fita Rehana ta bi ɗakin da kallo. Salati kawai take tana mamakin mutane ina suke samun kuɗi har suna tsara gidaje haka. Kamar ba sa tafiya lahira, kamar ba za su tafi lahira ba. Haka tayi ta juye-juye tana kalle-kalle. Idanta ya sauka kan wasu jikuna ne ko kuwa akwati ne, oho. Ga su nan dai sun fi kala 30, tana ta kalle-kalle. Ta ce lallai haka tayi ta jiran dawowar Faruk, har yanzu shiru bai zo ba. Ta gaji da ƙauyancinta ta yi kwanciyarta. Shi kuma fitar shi daga wurin Rehana mutane ke jiransa tun ɗazun, don haka a cikin gidan wani katon hall inda aka tanada don ganawa da mutane, saboda haka yana can mitin suke. Sai karfe ɗaya da rabi sannan Faruk ya taho a gajiye. Yana dawowa ya tashi Rehana, wai su je su yi wanka. Rehana ce ita gaskiya ba ta yin wani wai wanka. Ya ce ƙarya ne sai kin yi kuma tare da ni. Agogon hannun shi ya kalla. Sannan ya ce ta taso. A lokacin da yake ɗaga ta, Rehana kuka ta fara, ita kunya take ji. Faruk ya zazzago ta daga saman gado, da kanshi ya cire mata daga ita sai bara da pant. Tawul ya ɗauko ya ja suka shiga daga kai. Bayan sun gama wanka suka fito, Rehana ta ce wai me yasa za mu zauna a nan ne? Faruk ya ce saboda nan nake zaune, dama tun kafin zuwanki. Rehana ta ce me yasa aka kai ni wancan gidan ne? Ya ce saboda lokacin ban san da aurenki ba. Zuwa ma yayi. Kuma aikin ga bana nan, wancan ya fi sauƙi na ce a ajiye ki a can. Ita dai ba ta yi magana ba, sai kallon shi take, inda ta ga akwatunan ya nuna mata da hannun shi ya ce ga laifanki can. Idanuwa Rehana ta zaro tare da cewa ina za ni da wancan kayan kuma. Ya ce ki ta man gayu ina jin daɗi. Kuka Rehana ta fara yi, Faruk ya jawo ta jikin shi ya ce ni fa na ce miki ba na son wannan abu. Ni naki ne, komai nawa naki ne. Ke dai kawai ki ci gaba da man addu'a kin ji. Rehana ta ce to ranar dai an angwance an gwangwaje sosai da soja. Rehana ta ƙara cin gidansu don kwata-kwata. Faruk bai sauƙaƙa mata ba, ni dai in ba don tsoro ba da na kawo muku rahoton, amma saboda ina tsoro shagen tsoro ne da ni. Sai da aka fara kiraye-kirayen sallar asuba, sannan Faruk ya ƙyale Rehana. Tare suka shiga wanka suna fitowa, Faruk ya fara shirin tafiya. Sai da ya gama shirinsa tsaf, sannan ya bawa Rehana kuɗin wanda za ta rike, kuma ya ce mata akwai masu aiki za su mata komai. Rehana ta ce to sai da ya tashi tafiya, ita da tai kuma kunya take ji. Da zai tafi Rehana ta tashi da niyyar rakiya, ya ce no ba sai kin zo ba, muna da yawa. Kwantar da ita ya saman gado, sannan ya lullube ta ya juya ta. Ta riƙo hannun shi, juyowa yayi ya kalle ta, ta ce ina maka fatan alkhairi, Allah ya tsare hanya, Ubangiji ya sa ka dawo lafiya, Allah ya tsare ka da sharri masu sharri, na gode sosai. Murmushi Faruk yayi, sannan ya matsa kusa da ita, sai da ya zauna, sannan ya sumbaci goshinta, ya ce ina son ki sosai Rehana.
murmushi ta yi ba ta yi magana ba. Wai shi ta fara ringin ɗauka ya yi miki tare da ɗaga mata hannu yana fita ya ja ƙofar ɗakin. Ita kuma Raihana kuka ta yi tana ƙarawa, Allah ya sani ni ita dai ba ta san namijin mai tafiye-tafiye. Dama Faruk ya tafi da ita mana. Haka dai ta yi ta kuka har bacci ya ɗauke ta. Faruk kuwa yana fita an haɗa motoci don haka shi kaɗai ake jira. Yana fitowa aka buɗe mishi mota ya shiga sai airport. Haka ya tafi da maraicin Raihan na da maraicin Raihana. Tofa. To wannan kenan. Watan Faruk ɗaya da tafiya amma har yanzu bai yi waya da Raihana ba. Raihana kuma an wani goge, an yi cleaner, an yi wani zama ƴan gayu. Idan ka ganta ba ka gajiya da kallanta. Ita matsalarta tana son Farida ta zo amma ba ta ma san sunar unguwar ba. Kuma ita ba ta da namban Faruk. Haka dai ta haƙura amma ta ce mata insha Allah idan ya dawo za ta zo. Raihana zaune an wani kashi saman kujera tana ta tunanin duniya iri-iri. Hafsat ce ta shigo cikin falon tare da Sallama. Raihana ta amsa amma ba ta ɗaga inda take ba. Kuma ba baƙi ta saki ta yi dariya ba. Tunda ta ansa Sallamar ta basar don ta san ƙarshe wulaƙanci za ta mata. Zama ta yi bayan ta zauna ta ce ma Raihana ina yini. Raihana ta ce lafiya ƙalau. Hafsat ta ce yaya aiko ni. Raihana ta ce Hafsat ta ce ya ce zai yi magana da ke. Raihana ta ce faɗa min nan ban zan kira shi. Hafsat ta karanta mata. Daga nan ba ta sake magana ba. Hafsat ta gaji da zamanta ta ce ma Raihana sai an jima. Ta ce to daga nan ba ta sake cewa komai ba. Sai da Hafsat ta tafi sannan ta tashi ta tafi ɗakinta don kiran Faruk. To wannan kenan. To bara na yi amfani da wannan dama. ‘Yan ƙalilan mazan da suke sauraron mutum wannan ɓangare su ma a ba su shawara. To shawara ga maza, don Allah don Annabi ku riƙe matanku cikin daraja da mutunci. Ku tuna fa mata murfin asiri ne. Domin dukkan gida da tsaruwarsa idan aka ce babu mace a cikin gidan ya zama kango. Don ku ‘yan uwanku na jini ma ba za su rinƙa zariya a cikinsa ba saboda gudun zargi. Kada ku walakanta matanku ku rinƙa gani dole ta yi muku abu kuna ganinta kamar baiwa. To wallahi ba dole ba ne. Sai dai kawai ta yi don kyautatawa da kuma neman aljannanta don cewa aka yi. Idan kun auri mata komai ku yi musu, ku ciyar da ita, ku shayar da ita, ku tufatar da ita. Abincin da in kun fita kun nemo mu ne muke girka muku. Don tsaron lafiyar, don kuma ku ci mai daɗi, hankali kwance. Kun san girkin iyalinku ne, don wani koyi, muna yin koyi ne da ma’aikin Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah yana zama ya yi wasa da dariya da matansa, yana taya su aiki a cikin gidansa. Ya lallaɓa matansa baya bari su yi fushi, baya girman kai, baya cewa shi Annabi ne sai komai an yi masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗauko kaya daga kasuwa ya kawo har gidansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hudda da talakawa da masu kuɗi da miskinai, baya ware wani ya ce da wannan zan yi harka, ba zai yi wancan ba. Fiye da halitta kenan, shi baya nuna bambanci. Kai kuma ka gama wasa da dariya a waje sai ka doso gida ka haɗi rai kamar wani mala’ikan mutuwa ne ya zo maka. Wai kai kada mata su ga fuskanka har su raina ka. To raini na nawa kuma ta gama ƙarewa halittarka kallo da daddare. Ka yi faran-faran ka yi wasa da dariya da iyalinka. Idan kuma cikin nishaɗi da raha ku yi ‘yar goye-goye ku yi wasan ‘yar burun-burun daga nan sai a burburma. Ku rufe idanta ka dinga da sauransu dai ya kamata ta yi ta tsalle. To ku yi ƙwallafa. Idan ya kama ku yi ƙwallo a cikin gida, ku yi wasa, ku yi rawa tare, ku yi ‘yar tsare-tsare. Idan ta tafi kicin, ka bi ta kan tana aiki kana taimaka mata. Da wasu abubuwa idan yara ne da ku ka shiga cikin yaranka su sake da kai, ka taimaka mata wurin shirin makarantarsu, ita tana haɗa break, kai kana sa musu uniform. Ka taimaka mata wurin ba su break ɗin su shaƙu da kai sosai. Su rinƙa ƙaunarka da ransu duk inda suka shiga su rinƙa jin maganar abansu. Duk abin da kai wa iyalanka ka wadata su. Ka wadata ‘ya’yanka da matanka da sutura. Kada ka kai kana fita face face
su suna fita kamar almajirai. Wallahi jama'a, ku rinka jin tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Ranan gobe kiyama fa, to akwai hisabi. Yaro baya mantuwa, duk abin da kai masa yana karami ba zai manta ba. Duk yadda ka kula da shi, da wahalar da ka sha a kan shi, da yadda ka tsaya masa wurin iliminsa, yana sani. Wata rana sai ya yi maka gata, haba bawan Allah, ɗanka ne fa, kuma amana Allah ya baka. Mata, dan Allah mu kula, ku kula, mu da ku duka mu kula. Kada dan an auro miki, an auro ki kin zo, kin tarar da dan da babu uwarsa a gidan, ki shiga ki fita, ki raba dan da ubansa. Ke ce kullum ki ce masa wannan wannan sharrin, ki ce ki kullo masa wannan munafurcin, har sai kin raba sa da ubansa. Uban ya wulakanta masa rayuwa, ƙarshe yaron ya zama dan iska, saboda bai samu gatan da zai gyara masa rayuwa ba. Kada dan Allah, dan Annabi, ƴan uwa, akwai ranar da zamu mutu, a gama hada ka, za a kai ka kabari, taku ɗaya na kafar dan Adam za a zana, a yi ta hadawa, haƙawa, duk kibarka, duk kaurinka a taku ɗaya nan za a saka ka. Ba fa za a ƙara maka ba, amma mayar da ƙasa a rufe. Jama'a, dan Allah, dan Annabi, ku ji tsoron Allah. Jama'ar da suka kawo ka sai su juya su tafi, suna juyawa sun fara tafiya, za a dawo maka da ranka. Tashi ka bi su, ina za ka iya motsi? Ƙasa ta gama ta riƙe ka gam, ka ga mala'iku masu firgitarwa wanda girmansu ba zai misaltu ba. Su yi maka tambayoyi, waye ubangijinka, waye annabinka? Idan ka yi shiru babu amsa, su ɗaga guduma su rotsa maka a tsakiyanka, su ba da tsananin duka, sai ka nutse ƙasa har ƙaje ƙasa ta bakwai. Ƙasa ta ce fito fito munafikin Allah, ba zan ɓoye wanda ya saɓi ubangiji ba. Ta ɓurƙuso da kai, kafin ka gama fitowa kashinka ya gama gurgujewa, kashinka gaba ɗaya, haƙarƙarinka kana yana ɓullowa na hagu, komai naka yana canzawa, sun karairaye, sun gama gutsintsinewa. Amma a haka za a sake mayar da halittarka, a ci gaba da maka tambayoyi. Allah ka shirye mu, ka nufe mu da aikata alkhairi. Amin summa amin. To, back of our story. Tana shiga ɗaki saman gado ta haye, sai da ta kwantar, sannan ta fara lalubar number Faruk. Haka ta shiga ta ƙari, ringin bai ɗauka ba. Saki kira ta yi, shi ma bai ɗauka ba. Sai da ta tsinke, sannan ya juyo ya biyo kiran a karo na biyu. Raihana ta ɗauka da sallama ta fara magana. Bayan ya ansa ne, ta ce, Raihana, murmushi ya yi, sannan ya ce, ai na gane, ya kike? Ta ce, lafiya kalau. Ya ce, baki maraicin mijinki ba? Raihana ta ce, na yi mana. Ya ce, gaskiya baki ba. Ta ce, me yasa ban yi ba? Ya ce, da kin yi, ai da kin kira ne mana. Ta ce, ai ban da nan banka. Ya ce, ni na damu da ke, shi yasa na kira na ji lafiyarki. Raihana ta ce, lafiya kalau komai, amma ina jin babu daɗi saboda baka tare da ni. Dari ya yi, sannan ya ce, ni ma na yi misin naki sosai. Na yi misin ɗin bargunki. Kullum sanyi baya bari na in yi bacci. Raihana ta ce, kai, ni ma duk haka nake ji. Ya ce, da gaske? Raihana ta ce, sosai ma. Ya ce, to kina so na? Bata bashi amsa ba, ta ji an banko kofa da ƙarfin tsiya. Da sauri ta miƙe gabanta, ya fara faɗuwa don ganin wanda ta shigo ɗakin. Ta bar wayar a saman gado, shi kuma sai faman hello yake. Lallai wato har kin samu matsayin da Faruk zai ajiye yake a gidan nan ne? Gaban Faruk ya faɗi jin muryar momi. Raihana ya ji tana cewa, momi, sannu da zuwa. Momi ta ce, sannu da zuwan uwarki. Kin zo kin wani bigado, kin lafe, kin samu gidan gayu, uwarki na gidan haya. Hadda wani kwanciya saman gado, da uwar wa kike waya ne? Cikin ladabi, Raihana ta ce da Faruk. Momi ta ce, umma lallai. To me ce wa? Raihana ta ce, ya ce, ina lafiya. Na ce, lafiya kalau nake. Sai ce, me? Raihana ta ce, sai kika zo. Momi ta ce, to kira man, ba zan ji ba. To kira min, ban zan ji, saboda ke har sai an taso man diya daga gidan aure. Wato ke kina ɗakin ki, kin zauna kin samu lada, ni kuma ɗiyata ta zo ta samu zunubi, ki shiga aljanna, tawa ta je gidan wuta ko? Nan ta ce, momi, ki haƙuri don Allah. Tsaki ta yi, sannan ta ce, to ba ni wayar don ubanki, ni na ma bari kiki aihu gidan nan, ba ni wayar. Da sauri Faruk ya kashe kiran, ita kuma ta ɗauki wayar ta miƙa wa momi. An sata ya, sannan ta duba numban Faruk ɗin, ta ce, umma lallai laifan na ko? To idan na raba ku, kuma ya zai koma? Raihana ta yi shiru, umomi ta fara zagaye ɗakin tana ɗan ɗage-ɗage, wato
da na ce kada yi miki laifin nan sai da ya ko kan kenan ba a bakin komai nake ba magana ta ko to wuce mu tafi dan ubanki a gida na zaki koma da zama kallo Rayhana ta baita da shi sannan ta ce momi ya ce kada in fita tsahawa ta daka mata sannan ta ce mun je da uwarki Rayhana ta dauke hijabinta ta bi bayan momi zugui-zugui driver momi ya ja su har gidanta a jiya zuciya Faruk ya sannan ya ce kai momi ta shiga rayuwar yarinyar nan me Rayhana ta yi mata ne lallai kuma me Hafsa ce ta yi munafunci amma lallai za ta ci ubanta wallahi suna isa gidan momi bayan sun fita daga motar suna isa gidan momi bayan sun fita daga motar wata iyayar momi suka gani ta ce haba ni na gaji da jiranki har zan tafi na zo baki anan momi ta ce eh na je in ci uwar yarinyar nan ne ta ce wace yarinya juyawa ta yi ta nuna mata Rayhana ta ce ina kika sako ta ita kuma momi ta ce matar Faruk ce tun da ya auri tsinannen yarinyar nan bai da zaman lafiya gaba haɗe ta burkuta min hankalin ɗa dan uban shi harsawa ne ya saki diyar nan ashe dan iskan yaran nan bai sake ta ba wai shi ya rubuta ki hakuri Rayhana ki zauna a gida idan komai ya daidaita zan dawo da ke tana magana tana tabe baki ne yaya ta ce haka ne mummi ta ce eh ta ce to ki rufa ma kanki asiri kada ki kuskura ki shiga rayuwar ma'aurata idan har kika ce wannan halin zaki hakika rabo da alkhairi alahira baki da shi cikin bala'i mummi ta ce ai ni ce rabo kuma sai na raba wannan dan iskan aure yarinya ta bi man da katakanan na ɗaya kamar masifa duka auren wata biyu da satattuka amma har idan bai yi waya da ita ba baya jin daɗi zai so ma zai taso min ɗaya daga gidan aure ta kai mata waya saboda ya raina na auren ɗiyata da na yi mishi magana na ce duk ina masu gidan ba zai ce su kai wayar ba sai ya ce wai kada su je su gane masa mata sai ita Hafsat da mijinta baya kishinta to wata biyu kenan ina ga ta yi shekara ko ta aihu yayar momi ta ce ke dai ba ruwanki Faruk kuma ba kalle ba ne mata nawa ya aura ke za ki nuna mishi matar da ta dace da shi ne tun da ya auri wannan ki bar shi ki yi mishi uzuri da kanshi zai sake ta dan wannan yarinya ni na ba ta wata hudu ba dai Faruk ba dan Allah ki bar ta momi ta ce to wallahi sai dai in kai ta gidan uwarta can idan ya dawo zai sake ta ta ce ke dai ba ta koma gidanta momi cikin bala'i ta ce gidanta har ma gidan ya zama gidanta kenan yayata ta ce to wai ke wannan masifar duk ta me momi ta ce ko ma ta me wallahi yau gidansu za ta kwana a je can a yi wanka a bayin gida a bayin tsakar gida da safe abin da za a ci ma sai an yi wahala a je a kwana ba za a sha AC ba ɗakin uwarki ko fanka babu barele da tsakar ɗaki wallahi ban san ki ba ku wani dalili ba ko wani dalili ne yasa bana kaunar ki ba saboda kawai ina ganin ki zaki raba ni da ɗana dan na tsani auren zawarawa saboda idan ta gama da namiji ba ta yi mishi sauki idan dai ta same shi ɗana yana da mata na san ƙila yanzu da kin yi waje da ita da ya kin samu ta cikin gidan nan da kin raba su wuce mu tafi dan ubanki yayar momi tana mata magana amma ina ta ce wallahi sai Rayhana ta kwana a gidansu haka ta saƙe ta suka shiga mota gar kofar gidansu su ta kaita ta ce a fita yau a kwana cikin sauro haka Rayhana ta fita jiki a sanye sannan momi ta wurga mata wayarta su momi na jan motar su Rayhana ta gugugu tsaye gabanta wata irin dariya gugugu tare da tafa hannu ta ce ai an ƙara dawowa ai na gaya miki babu ke babu zaman aure ya'ya masu gata ma ba su tafi gidan kuɗi ba sai ke asuwa dariya ta ƙara yi sosai sannan ta ce gidan kuɗi sai masu matsayi ta ɗaga hannunta ta yi ma Rayhana da kuwa ta wuce tana dariya dukawa Rayhana ta yi ta ɗauki wayarta ta shiga cikin gidan tana shiga wayarta ta fara dingin Faruk ne tsaki ta yi ba ta ɗauki wayar ba wani kiran ya sake shigowa ba ta ɗauka ba Umma da ke ɗaki ta ce waye Rayhana kamar jira take a yi magana ta fashe da kuka Umma da sauri ta fito daga ɗaki tana tambayar lafiya ashe gugu biyo baya ta yi ta laɓe Rayhana ta ce Umma na gaji ne dai wannan auren na haƙura da shi kamar kaina aka fara uwar miji kullum da abin da za ta ce na yi mata
Umma ta ce ki yi hakuri dauki wayar naki ana kiran ki. Rehan ta ce ba san dauka ba Umma Faruk ne. Umma ta ce to me yayi miki shi Faruk din? Wannan laifin ai ba nashi bane. Daki ki dauka ki ji abin da zai ce. Guguda ke zaure ta yi dariya sannan ta fita tana murna Rehana ta gaji da aure. Ni ko na ce ai ba ki tsaya ki ji karshen fim din. Kawai sai ki ce zaki gudu. Daukar wayar Rehana ta yi. Tana dauka abin da Faruk ya ce mata dan Allah ki hakuri insha Allah gobe ina nan zuwa ki hakuri kin ji Rayhan ta ce to yana fadin haka ya kashe wayar Umma ta ce me Rayhan ta fada mata sannan ta fada mata yadda suka yi da Faruk din Umma ta ce to ki hakuri ki ji zira zuwan shi kin ji ko Rayhan ta ce to mami tana kawowa gida tun a bakin gate take jiyo ihun Zainab da gudu ta shiga gidan tana tambayar lafiya amma Zainab sai ihu take kamar za ta mutu tana sulalewa tana faduwa kasa tana kuka mai tada hankali mami tace dan ubanki lafiya me akai miki ne zan tace mami an cuce ni an takaita min rayuwa an gama da ni wallahi Allah ya tsine wal miji mara adalci wanda bata barin su kai lafiya mami tace wai ke me Zainabu tashi tayi ta je kusa da mami sannan tace mami uwar miji ta kai ni asibiti aka zubar min da ciki wayyo Allah na kila ma ba zan saki samun ciki ba wayyo Allah na Mami hankalinta ya tashi a sukune ta sulale saman kujera tana sake tambayar a bisa wani dalili Zainab ta ce mami cewa ta yi na mallake mata da komai ni kadai yake mawa duk neman sa akai na ya kare kuma ta ce ya sake ni idan bai sake ni ba za ta tsine ni shi albarka ya ce ba zai sake ni ba ita ta gane da ina da ciki shine ta hada da kai da likita yayi min allura ciki na ya bare sai da aka yi min wankin ciki yi ta ci gaba da kuka tana kukanta ba kakkauta yayar mami da ke gefe tace to kin ga ishara tun kafin a je ko ina ko ke kin ce baki barin Rayhana ta haihu a gidan Faruk to ke diyar ta ke ta samu ciki an zubar da shi kuma ga ta tana cewa kila ba za ta saki samun wani cikin ba ya kika ji bakin ciki yau a ranki dan Allah baki ji bakin ciki ba fada min gaskiya dan Allah Mami ta yi shiru yayata ta ce to yadda kika ji yau irin shi ne mama Rayhana za ta ji wallahi ban mu yi ma kanmu adalci ke ayi ma diyar ki zaga za ki haka ta ki ji dadi dan Allah amma ku kuma ku auro na wasu ku kuntata musu wannan rashin adalci ne wallahi ba gaskiya bane kallanta Zainab ta yi sannan ta ce yi kallan Zainab ta ce sannan ya mijin nake ce cikin kuka Zainab ta ce cewa yayi in yi hakuri zai zo yayar mami ta ce to Allah ya sanya alkhairi kallon mami ta yi da hawaye yake zubo mata daga idanta sannan ta ce kuka ma yanzu kika ki maza ki fara tuba yau da Rayhana kika sa aka sake ke mata ki za a koro daga gidan aure ki ta kanki ki canza rayuwa tun kafin kaddara ta hau miki wadda ta fi wannan bala'i tana fadin haka ta yi gaba Zainab sai kuka take mami ma kuka take Umma ce ta tisa Rayhana a gaba tana ta yi mata nasiha tare da nuna mata hakuri da jarabawa imani ne komai ya farko zai yi karshe kuma duk wanda Allah ya so daga darajarsa to sai an jarabe shi don auna imaninsa tana ba ta hakuri ta kara da cewa ta saurari zuwan Faruk din su je ranar da Rayhana haka ta yi bacci ba cikin daɗin rai ba tunanin wulakanci da mami ta yi mata take sai da ta goge hawayenta haka ta yi ta juyi bacci ya dauke ta amma fa ba cikin jin daɗi ba so bangaren Faruk kuma Faruk yana idar da sallan asuba ya fara shirin tahowa dan gaba ɗaya ji yake kamar ya miƙa hannun shi ya dauko Rayhana duk ta bashi to sai dan gorin da mami ta yi musu wai ba sa da muhalli yace Allah sarki ga wata ƴar rashin kunyar ce ai sai ta zagi mami face dan akwai surukai masu rai shin ladabi amma ita sai ba ta hakuri take amma mami ji take kamar ana zugata insha Allah kun gama haya ai ni ban ma san ba gidanku bane wayar shi sai ta fara kuka ya kai duban shi wurin wayar sannan ya dauka sallama yayi tare da cewa mami kun tashi lafiya lafiya kalau ga Zainab nan an dawo da ita ba ta da lafiya tun jiya bari ya ce me ya same ta mami ta faɗa mishi duka abin da ya faru Salatu yayi sannan ya ce to yanzu me matsalar mami ta ce ai ni kada ma bakin ciki ya kashe ta saboda an zubar mata da ciki
Faruk ya ce, "An kai ta asibiti ne?" Mummy ta ce, "A'a." Faruk ya ce, "Bari Sadiq zai zo ya kai ta." Mummy ta ce, "To, kai sai yaushe za ka dawo?" Faruk ya ce, "Cikin satin nan." Ta ce, "To, kashewar ta yi." A nan kun ga saboda matsayi. To, a nan kun ga saboda matsatsi da takura irin wanda take mishi da shi da iyalansa ya sa ya ɓoye mata wani abu. Bayan ya ga moyen ne ya kirara ya hana ita kuma cikin bacci ta ji waya tana ihu. Don haka a gajiye cikin yanayin bacci ta kai hannu inda take jin kukan wayar ta lalubo ta ɗauka. A kunninta ta kara tare da cewa hello cikin maganar bacci. Shi kuma cikin sigar jan faɗa ya ce, "In sani." "Hankalinki kwance, kina bacci, kina cikin jin daɗi ko?" Ta ce, sannan ta ce, "Bacci fa, ba fa wani daɗi nake ji ba a cikin baccin, kawai dai ina yin sa ne. In banda ma ya kasance ɓarawo, ai ba zai iya ɗauka ta ba." Ya ce, "To, gani nan zan taso yanzu insha Allah." Ta ce, "To, Allah ya sa ka iso lafiya, Ubangiji ya tsare hanya." Ya ce, "Amu." Ta kashe wayar. Tana ajiye wani kiran ya sake shigowa. Sake jawo ya ta yi ta ɗauka tare da kara ta a kunne. Ta ce, "Ranka ya daɗe." Me? Murmushi ya yi, sannan ya ce, "Na mance ban ce miki I love you ba." Murmushi Rayhana ta yi, sannan ta ce, "Na gode." Ta sake kashe wayar. Murmushi Faruk ya yi, sannan ya ce, "Anya yarinya nan tana sauna?" Tsaki ya yi, sannan ya ce, "Bara in sake kiranta." Sai ta ce, "Man tana sauna tukun, zan kashe." Kirana ya ƙara shigowa cikin wayar shi, don haka yana dubawa ya miƙe tare da ɗaukar wasu takardu ya yi waje. Mummy kuwa tana can ta shiga tashin hankali 100%, saboda abin Zainab ya ci tura, kuka take tana ƙarawa sai dai ta faɗi. Don duk jiya ba ta yi mata bacci ba, baƙin cikin an zubar mata da cikin, tana ji kamar ta mutu. Mummy ta yi rarrashin duniya, amma Zainab sai wani ɗauke numfashi take kamar za ta bi cikin ta isko shi. Mummy wayar Faruk ta kira, numba busy ta kira, ya fi babu adadi, amma maganar ɗaya ce user busy. Haka ta haƙura ta zauna tana sauraron ikon Allah. Sadiq kuwa sai ƙarfe 9:09 ya iso gidansu Faruk. Don haka yana zuwa babu ɓata lokaci, Mummy suka kamo Zainab aka kai asibiti. Lallaika. Shi kuma Faruk sai ƙarfe 9:08 ya shiga cikin gidan shi tare da motoci da suka yo mishi rakiya. Ko parking ɗin kirki ba a gama ba, ya fice daga motar, buyin shi kawai ya gare hana. Yana shiga ɗakin yin nufa, yana ayyana wasu abubuwa a ran shi. Yana shiga ya ga gado babu kowa. Talib ya duba, ba ta nan. A'a, dubawa ya yi ko ina babu Rayhana. Wayar ta ya fara kira, wayar bayan ta ɗauka ne ya ce, "Kina ina ne haka?" Rayhana ta ce, "To, a ina?" "Ina gida." "A wani gida?" Ta ce, "Ina gidanmu." Ya ce, "Gidanku kuma?" "Wannan wace irin magana ce kuma?" Rayhana ta ce, "Ba wata magana ba ce, kai haƙuri." Ta kashe wayar. Tsaki Faruk ya yi, sannan ya ce, "Wai yaji ta yi kenan? Ai sai ki je ki ta yi, ba na ce ki haƙuri ba." Haka ya yi ta sambato kamar Rayhana tana kallon shi, don shi bai ma san Mummy ta koro ta ba, kawai dai abin da ya ji tana mata gorin gida. Tsaki ya yi, sannan ya ce, "Lallai in bar abin da nake tun daga can taho saboda ke, don ƙarshen ki wulaƙanta ni shi ne za ki tafi gida?" "Ni ban iya bi ko ba. Na yi na farko tun da ni ne na yi laifi, amma yanzu ban san abin da ya sa kika tafi ba. Sai a yi miki uzuri mu ga." Umma ta ce ma Rayhana cewa zai zo ne. Rayhana ta ce, "Bar shi Umma, wani fushi muke yi yanzu kuma." Umma ta ce, "To, ya ya ce miki?" Rayhana ta ce, "Bai ce komai ba." Umma ta ce, "Kira shi, to ki ci." Bata ƙara magana ba, Rayhana ta ce, "Don Allah Umma ki bar shi. Ai ce waye zai zo bai zo ba, bar shi tofa." Abin da duk kowa ya sa ya ƙagara ba ma ɗan uwansa uzuri. Tsaki Faruk ya yi, sannan ya sake kira Rayhana. Bayan ta ɗauka ya ce, "Wai ke da kika tafi, me aka yi miki?" Rayhana ta ce, "Ba komai." Ya ce, "Mummy ta ce wani abu ne?" Rayhana ta ce, "Ta ce in zo gida sai ka dawo." Faruk ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Haka aka tsaya." Ya ce, "To ya yi kyau." Likita ya shaida wa Mummy cewa lallai za ta rage damuwa idan ba haka ba. Lallai dole Zainab ta rage damuwa idan ba haka ba, lallai za ta jawo kanta matsala. Ya ƙara da cewa ta yi haƙuri, Ubangiji zai ba ta wani. Cikin kuka Zainabu ta ce, "Ciki fa, ɗana, na sha wahala, sai a zubar min da shi don zalunci." Sai kuka take yi, ganin abun na Zainab ya zama hauka, ya sa likitan fita ya bar ɗakin.
don ana kwaba kai yana kai kamar wata sabon kamu da aka tattai musu shirme da shashanci wani tuntuni Faruk don haka kira Rayhana bayan ta dauka yace ki hakuri insha Allah da safi zan zo Rayhana ta ce to Allah ya kai mu yace amu sannan ya ajiye waya shawarar da yake ita ce lalle zai dauki Rayhana kawai ya bar garin nan da ita har mummy ta sauko dan bai san abin da Rayhana ta yi wa mummy ba haka dai ranar ya kwana sai da ya saka saka yake da walwara yana ta tunani a haka dai ya kwanta yana tashi da asuba wanka yana fito wanka wayar Rayhana ya kira cewa tai sauri duk abin da za ta yi yana zuwa gida yanzu nan yana fadin haka ya kashe wayar ya wuce masallaci umma kuma ta ce waye yake kiran ki ne Rayhana ta ce Faruk ne umma ta ce lafiya Rayhana ta ce wai ya ce in shirya yanzu yana zuwa umma ta ce to tashi ki shirya tun da baki san abin da zai zo da shi ba to me zai zo da shi to kuma me zai zo da shi sai mun tafi a littafi na goma don jin abin da zai zo da shi wanda anan za mu dakata a littafi na ta saboda karancin lokaci tare da yanayi saboda haka sai mun haɗa littafi na gaba din don jin yadda za ta kaya.